أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yanzu muna tare da maulanmu Sheikh Ibrahim Masu Imam Sheikh Ibrahim Masu Imam Kaduna mun kama shi wata ziyara da wata tambaya da take damu shin akan kallau mabiyin Sheikh Ibrahim Inyas almajinsa na hakika wanda yake da tarwansa zai iya faɗan wata mummunan magana a janibin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ba shi Ibrahim Kaula ba radiyallahu anhu almajirin shewa Atiku radiyallahu ba zai iya zagin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam na gaskiya. Almajirin shewa Malam Tijani zangon bare ba zai iya zagin annabi. Almajirin shewa Sani Kafanga ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin shewa Mai Hula ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin shewa Abdulkadir Zariya ba zai iya zagin annabi. Almajirin shewa Yahuza ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin shewa Jafar Katsina ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin Sheikh Dahir Usman Bauchi na hakika ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin shewa Ali Harazimi ba zai iya zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Almajirin shewa Modibbo Jailani ba zai iya zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatih radiyallahu anhu ba zai iya zagin manzo Allah ba balle almajirin shewa Ibrahim. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun man kunna fihi wajada halawatal iman ko zaqa ta'amal iman, ɗabi'u guda uku duk wanda ya ɗanɗana ɗaya daga cikin su ko kuma wanda ya ɗanɗana su to ya sani ya ɗanɗana daɗin imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakra an yauda fil kubri wa an yakra an yauda fil kubri kama yakrahu an yuqza fil nar. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ɗabi'u guda uku wanda ya ɗanɗana su hakika ɗanɗana daɗin imani. Abu na farko ya zama Allah da manzansa su ka fi so fiye da kowa da komai, fiye da uwarka da ubanka da matarka da 'ya'yanka da dukiyarka da gidanka da komai da kai kanka ranka. Na biyu ya zama akwai wani mutum da kake so ba dan iliminsa ba, ba dan kudinsa ba, ba dan mulkinsa ba, ba dan kyansa ba, ba dan karfinsa ba, ba dan wani abu nashi ba, a'a dan yana san Allah da manzansa kake san shi. Na uku shine bawan da ya ki komawa cikin kafirci kamar yadda ke kin ya sa gaba zai je aljanna a juyar da shi zuwa gidan wuta. Shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu da ya karanta wannan hadisi sai ya ce ala za darajna la malama fa kulluna alaihi iktiyarun kaifa yanhu wa yazhabu ala fashhadu anni uhibbu muhammadan wa abgadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu uhibbu li zati llahi haqqan wa innani halali imani wa nahji muhazzab. Da shi radiyallahu anhu karanta wannan hadisi sai ya ce to duniya ta sani akan haka mu muke tafiya, mu ba abin da muke so sai Allah da manzansa. Sannan duk wani mutum da kaga muna soyayya da shi ba dan wani abu nashi muke san shi ba, dan yana san Allah ne muke san shi. Sannan mu muna kin komawa cikin kafirci kamar yadda muke kin mun sa gaba zuwa aljanna a juya mu zuwa gidan wuta. Sai ya ce kai ala ina mala'iku da mutane da aljanu ku sani fashhadu ku yi min shaida anni uhibbu muhammadan, cewa ni Ibrahimul Kaulahi as-Singali ina san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa abgadu kufranan kanarin talahabu, ina kin kafirci kamar yadda nake kin wuta wadda take mai huruwa. Uhibbu li zatillahi haqqan, ina yin soyayya dan zatin Allah da gaske. Kaga idan ka lura da wannan tsarin, kuma wannan wani abu ne kaɗan a cikin diwani na ɗauko, to inda za a lura da kyau ba sai ma an yi magana cewa wai almajiri Shehu Ibrahim zai iya, da ka kalli Shehu Ibrahim da kyau ka ji maganganunsa za ka ringa gaggane cewa akwai makirci a cikin lamarinsa a yanzu. An shigo masa da wasu abubuwa wanda sai an zauna an natsu sannan za a iya gane, amma in ba ka za a dinga zargin mabiyansa alhali ba ruwansu a ciki. Ana haɗa kai in ko ka ga mutum ka tabbatar cewa masoyinsa ne, to za ka iske bakin jahili ne ya je ya haɗu da bakin makiyinsa bai gane ba, ya ɗauka ɗan faila ne, arifi ne, ya gaya masa cewa ba sai ya yi sallah ba, ba sai ya yi karatu ba, zai iya zagin duk wanda ya ga dama. Ya za a ka zagi annabi dan kai bishiru? Wannan ai hauka ne, wannan ai hauka ne. Saboda haka a gaskiyar magana almajirin shi Ibrahim na hakika na gaskiya wallahi ko a mafarki ba zai iya zagin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan ya gaya mana cewa ma a kowane zamani su yan faila dinnan almajiransa su ke raya addini, su ke raya sunna, su ke raya masallatai da zawuyoyi. Su kuma waɗannan masu wannan maganganun ba sai ya ce suke addinin sallan ba, an daina sallah za a raya masallaci ne.
da bakin sa ya faɗa wa haula illazina waqa'at fihim hadhihi alfaydatu wa shughuluhum da'iman Allah wa rasuluhu wa shaykh at-tijani istagraqahum ash-shaykh istigraqan kulliyan fala yaf'aluna illa lahu wa bihi wa hum al-qa'imuna bi ta'mir zawayahu ana al-layl wa atraf an-nahari بالذكر والصلاة على قدوتهم العظمى وسيرتهم الأسماء وتتبع سنته وأخلاقه وآدابه وآثاره su yan faila din saboda haka ina janyo hankali ga dukkan wanda yake sauraro in dai dan dariƙa ne dan faila abin da ya dace da mu a yau saboda yanzu ba mu da gata a gwamnati ba mu da gata a wurin yan boko suna kallon mu ma wani iri saboda irin wannan hayaniyar banzan da ake yayata sun dauka duk gaskiya ne sannan mu kanmu muna buƙatar haɗin kai yana da kyau duk wanda yake sauraron mu don Allah irin kabilancin zawiyoyin nan a basu zawiyar mu tafi zawiyar ku shehin mu yafi shehin ku baban mu yafi baban ku gidan mu yafi gidan ku abin da yake hannun mu yafi abin da yake hannun ku abin da yake hannun ku ƙarya ne namu ne gaskiya su yan izala da sauran mutanen duniya sun san wani abin da yake hannun wata zawiya da wata zawiya ne su ba dariƙa kai suka sani so da in dai abin da yake hannun ka shine gaskiya na hannun wancan ƙarya ne to a wurin su naka ma ƙarya ne kuma makarantun mu bar tunanin wai gwamnati za ta zo ta taimake mu ko masallatan mu shawarar da nake bayarwa yan uwa duk mai sauraro yi kokari a unguwansu a duba duk wata makaranta da aka sani a nemi tsofaffin ɗalibanta da sababbin ɗaliban a yau wanda suke da hali don Allah a zauna a mitin kowace makaranta tsofaffin ɗaliban su haɗu su gyara ta su gina ta su mai da ita makaranta na zamani amma kar a sa rai wani zai zo yi kowace makaranta tsofaffin ɗaliban su yi wannan mitin din hakanan kowace zawiya muridan zawiya su zauna su tattauna kowace zawiya a gyara ta me ba za a iya yi ba wallahi ina yin mamaki akwai zawiyoyi da yawa da in na shiga sai in ga to ai ni kadai ma zan iya gyara wurin haka makarantu da yawa daidai da maulidi wannan in za a yi an dinga bin mutane ana roƙon su kenan ana maula wai za a yi wa annabi maulidi amma ana roƙon mutane wannan al'amarin yana bani mamaki ci bayan yana da yawa ya kamata mu haɗa kanmu don Allah dan annabi kowace ɗalibai su kokari su gyara makarantunsu a koma gasa akan haka kowace ɗalibai su kokari a ce yau a makarantu na ɗariƙa ba kamar tasu kowa ya sa wannan a zuciyar shi in muka yi wannan to gwamnati za ta zo ta fara sa hannu a cikin al'amarin amma komai namu ya lalace makarantu sun durkusa masallatai sun durkusa ba mu da ɗalibai kwarara ba a mitin da ɗalibai ba a ma san su ba muridan ɗariƙar tijaniya ba su cikin komai abinda aka sani kawai a zage su ya kamata ba zagi kawai a ta cewa kowa dan hakika a ya kamata ya zama mukaddamai a kowane anguwa a shirya zama a wakilta kowane mukaddami babba a anguwarsa a nemo dukkan muridan dariƙa su zo ya tattauna da su waɗanda suke karatu suke buƙatar tallafi da waɗanda karatun nasu ya tsaya a taimake su su ci gaba da karatunsu waɗanda suka gama a sama musu aiki sauran makwabtanmu in zala ai ba haka suke ba suna taimako a je a yi karatu in an dawo karatu kuma suna taimaka wurin samun aiki amma mu ba a taimaka kowa ya yi karatu idan baban kai sai da gonarsa ko sai da filinsa ya tura ka kaje kai karatu in ba a yi sa'a ba kana cikin karatun baban naka ya mutu karatun ya tsaya kenan yan ɗariƙa ba za su taimake ka ba sannan in ka je ka dage kai bara kai da ko kai wahala ka tara ilimin kana dawowa da an ga mutum ɗaya biyu uku sun fara binka sai a ce ya fara da'awar shehunta shi ba babansa ba shehi ba ya zama shehu yan ɗariƙa ba sa kallon abin da yake hannun yan uwansu na amfani iyaye kawai da gida ake kallo sai wani ya zo shi kuma bai da komai amma iyayensa manya ne sai a ce wai dole shi za a bi wallahi ina janyo hankalinku ku bar wannan a girmama 'ya'yan shehunne a sani ita ɗariƙar tijaniya la turasu anil abi wal jaddi ba a gadanta daga baba ko kaka wa inna ma hiya dariqatul amali wal jiddi dariqa ce ta aiki da kokari wal wuqufu inda al haddi da tsayuwa bakin dokar Allah kar a ketare iyakar Allah wa zarfi dumu al khaddi da zubar da hawaye akan kunci saboda kaunar manzon Allah wannan shine dariqa amma ba maganar wai iyaye mafi yawa yanzu aka ce wai dole sai ƴaƴan shi wannan za a sa mutun nawa ne malamai a cikin su mutun nawa ne sai a ce dole wanda yake da nagarta yake da ilimi yake da komai ba za kuma wallahi tallahi na karanci wani abu duk wanda yake da amfani kwakwaran amfani da ƴaƴan shehunnan ake hada baki a karya shi idan aka ga zai buwaya sai a fara zuwa wurin su ana kai musu maganganu su kuma sai su cafa kuma wallahi sun san ba haka bane za su cafi maganganun sai an karya shi da karfin tsiya saboda kwadayi da tsoro sai mutane suke durkusawa ni abin da nake faɗa a bar kwadayi a bar tsoro a daina tunanin barazana
daga bakin kowane irin mutum ya fito maganar wani salbu amma dardu an kore ka amma wanda ya ƙara jin tsoron wannan suna yi ne don kare martabobinsu da kujerunsu kar abu wani sai su saboda ka billahi la ilaha illa wannan magana da nake ina yin ta ne a bakin raina in misali kana jin magana ta ko ka ji ranka ya baci bismillah kai abin da kaga zaka yi ni ina maka magana ni iya bakin raina akan wannan dariƙar ta Tijaniya ana yaudaran mutane kawai ga mutane da yawa malamai a cikin dariƙar masu amfani amma ba dama su motsi dole sai ƴaƴan shehunai waye ce haka ai hatara sosai dariƙar Tijaniya ba dariƙar gado bace